Yanzu ka kai shekara nawa kana wannan sana'a? Kaga ka yi ta domin ka rufa ma kanka asiri kuma wallahi alhamdulillah ana samun abin da daidai gwargwado ko? To yanzu a takaice wanda kira ke gari ka ga al'umma a ganin sun taimaka maka ka haɓaka sana'a ka, saboda kai mutum ne mai zuciyayi, zuciyarka bata mutu ba, ka je ka ringa barace barace ka zo har kana aikin ƙarfi wanda da yawan masu ƙarfi ba sa iya yi. Abinda suke yi gaskiya ba abin yi ba, su je su nemi sana'a. To wane fata kana fata wane kira gari ka ga al'umma? Misali yanzu idan ka samu tallafi za ka iya samun sana'a wata wadda za ka yi wadda saboda ga alamu sun nuna kai ba mai matattar zuciya ba ce, za ka iya yin sana'a ko ma wace kala ce domin samun na halalinka. Gaskiya zan iya yi kowace. To da ƙarshe dai muna kira ga al'umma idan sun ga wannan saƙo namu, Ubangiji Allah ba su ikon taimaka maka domin samun abin da za ka dogara da kanka sosai wanda wannan ka huta.